أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke kallo yau za mu yi bayani akan malaman Najeriya 'yan wuta wa'anda 'yan wuta ne dahir inda har ba su daina wannan aiki da suke aikata ba suka mutu a kai, domin shi Allahu gafurur rahimi ne. Duk abin da kake yi idan ka riƙi tuba a gare shi ka daina kuma ka koma gare shi a lokacin ka yi taubatan nafsuha, to Allah zai yafi maka. A wannan abin da za mu faɗa ba wai son zuciya ba ne, ba ra'ayi ba ne, haka yake a rubuce. Duk wanda ɗalibin ilimi ne ya sani. Shi yasa muka ce to za mu faɗa muku jerin malamai 'yan wuta na Najeriya, kai na duniya ma baki ɗaya, amma dai mu da ke nan nahiya Najeriya ce, za mu faɗa muku wa'anda Allah ya tsine musu, kuma in suka ci gaba da wannan abun da su tafi wuta tsundum. Wannan ba wani abu bane a gurin Allah, tunda akwai sahabban annabi wanda sun rayu da annabi kuma sun mutu kafurai, balantana wani malamin da bai taka kara ya karya ba. In kana neman asalin malami ma ba wanda yake fitowa ya dinga faɗakarwa shine asalin malami ba. Malami yana zaure wanda yana kiyaye dokokin Allah, yana kare mutuncinsa da mutuncin iyalinsa. Duk abin da ya karanta yana aiki da shi, ba akasin wanda zai fito yana wa'azi kuma in ya je bayan fili yana aikata sabon Allah manya-manya ba. Kuma da duk wani ɗan aƙida nake yi, amma ni ku sani ni mai faɗan wannan magana ɗan ɗariƙar tijjaniya nake. Ni ɗan ɗariƙar tijjaniya ne, ɗan amutu ne a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan yau zan yi magana ne akan malamai wa'anda 'yan wuta ne timun da'ima, inda ba gansu a wuta ba to wallahi hayaƙi ne ya tare su. Wayannan malaman ga sunan kamar haka. Jerin malamai guda 10 zan faɗa mana, wanda da kana jin karatuttukansu ka san su, to amma 'yan wuta ne. In ma za ka daina ji, in kuma za ka dinga ji ka dinga cewa ka dinga gane kuskurensu, to ga sunan dai kamar haka. Malami na farko, mai ƙasƙantar da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da yake karatu yake ƙasƙantar da iyayen manzon Allah fiye da kowa, to wannan malamin in dai bai tuba ba ya mutu akan wannan kadari nashi, da shi da mabiyansa duk a wuta za ka same su. Duk malamin da yake kaskantar da iyayen manzan Allah, wato ya shafi da ahalin manzan Allah masu sayyidana na Fatima da sayyidi Ali, da kuma sahabban manzan Allah da makusanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk malamin da yake kaskanta su yake kore su da rahamar Allah ko da musuluncin Allah, to wannan wallahi in bai tuba ba da shi da mabiyansa ɗan wuta ne. Sannan da malamin da yake kwatanta kansa da manzan Allah, yake cewa ai manzan Allah mutum ne kamar kowa, wannan ba karamin fasiki bane, la'ananne ne, Allah ya tsine masa. Wallahi idan an ce ya koyi sunnar annabi guda 3, wallahi ba zai iya ba, mutuwa zai iya bar duniya. Kwata-kwata sunnonin annabi kwaya 3, wanda nan gaba zan faɗa mana su a bidiyo, wanda ba a yi mahalukin da ya isa ya iya wannan sunnoni ba, wallahi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko sahabbai ba za su kwatanta ba. Yana ikirari shi ahli sunna ne, to wallahi ba zai iya ba. Sannan da malamin da yake kafirta musulmai, shi bai da wa'azi, kullum sai akan kafirta musulmai ya kai su wuta. To duk wanda ya kafirta musulmi, in musulmin nan ba kafiri bane, to wannan kafircin da ya kafirta zai dawo kansa ne. Bai da aiki sai zagin masu la ilaha illallah, bai da aiki sai masu faɗin manzan Allah, bai da aiki sai aibanta masu astaghfirullah. Alhali shi baya yi, mabiyansa ba sa yi. To wallahi jama'a mu kula, ni ba wai son zuciya bane, dole ne mu fito mu faɗi gaskiya. Duk wanda ya san yana zagin musulmai, bayin Allah, waliyai, kai ƙarshe ma sai a dinga cewa wai ai musulmin dan addinin gargajiya ne. To yaushe dama wani addini ne ba addinin, asalin addinin ai addinin gargajiya shine addinin musulunci. Sabili da tun zamanin annabi Adamu aka sako da musulunci, ba a fara wani addini a doron ƙasar nan ba face addinin musulunci. A sai dama mu kan yan gargajiya ne, in ma ka yadda ake cima kai dan zamani yan addini, to ka sani ba annabawan Allah bane annabawanka. Baka yadda da aiko su da aka yi ba, sannan baka yadda da fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni raina yana ɓaci idan na ji ana ce ma mutum ɗan gargajiya wai yana ɓata rai. Wallahi ni ɗan gargajiya ne, masoyin manzan Allah ne, masoyin annabi Adamu ne, tun daga kan annabi Adam har zuwa annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ban taɓa kore wani ba, kuma ka kalli su
tun a zamanin jahiliya suka yi ayyuka wanda ga abubuwa nan na more rayuwa da muke yi yanzu ba annabawa ba su same shi ba da sahabbai da tabi'i na duk ba samu ba, kuma duk wannan bid'a ne. Kai bid'a fa tana kan kowa yana yin ta ko dan wani aqida ne. Gara ma mu tsaya mu lura, domin ai Allah ne ya ce wa ma khalaqatul jinni wal insu illa liya'budun. Dan haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi duk wani abu da ka sani in zaka aikata shi akwai addu'arsa. Shiga bayan gida, fita bayan gida, shiga masallaci, fita masallaci, shiga mota, tukin keke, fita kasuwa, sa kaya, cire kaya, da dai sauransu, fita gida, shiga gida, kai duk wani nau'in abin da ka san zaka aikata shi to bautar Allah ce. Kar ka tsaya a yaudare ka a dinga ce maka wa kullu muhdathatul bid'a wa kullu bid'atul balala wa kullu balalatin finnar. Don haka ne wallahi a zamanin nan ba dan aljanna. Shi yasa nace zan fito in faɗa duk wani wanda ya san yana wannan kafirta musulmai to billahi lazi ya nemi gurin zamansa a gidan jahannama. Dan Allah mai gafartawa bayi ne, kuma Allah bai yi mu don ya samu a cikin wutar jahannama bane. Allah ya yi mu ne don rahama. Shi yasa ya turo mu a zamanin annabi mai rahama, wanda Allah yake masa ikirari da wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To sannan sai da mai fifita 'yan siyasa akan addinin Allah, shi ma wannan malami in dai bai tuba ba wallahi tallahi sai ka gan shi a wuta. Ba son zuciya bane mutum ya fifita dan siyasa sama da waliyin Allah, mutum ya fifita dan siyasa sama da annabin Allah, mutum ya fifita dan siyasa sama da Qur'anin Allah, mutum ya fifita dan siyasa sama da yabon manzon Allah, mutum ya fifita dan siyasa sama da 'ya'yansa da dukiyarsa. To kaga wannan haibata ce. Dan haka kai a gidan duniya a ce ma karkai tawassali da wani, karkai tawassali da wani, amma za ka gan shi ya je maula gurin dan siyasa, kuma zai yi wa dan siyasa ladabi, ba zai yi wa iyayensa ladabi da malamansa ba, da magabata da 'yan anguwa da shugabanni ba, amma zai yi wa mai kuɗi ko dan siyasa ladabi. A sai kaga wannan yaudara ce ta juna. Idan har ya ci gaba yana cewa yin ladabi kafirci ne, sannan kuma shi yana zuwa yi ladabi a inda yake samun na cefanen shi, to wannan in bai tuba ba, mu muna so su tuba ne su daina. In ba za su tuba ba ma dai kansu, in sun tuba ma kansu. Dan faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur inna atadna lizalimina nara, haka Allah ya ce a cikin alkur'ani mai girma. Da haka wannan abun ba da kai muke faɗan shi ba. Sannan da mai saka tatsuniyoyi a cikin wa'azi, kaga mutum yana saka tatsuniya, ya ɗauko tatsuniya fa ta cikin magana jari ko ruwan bagaza ko novels na Hausa nan, kaji an dan faɗa abun da zai rikita ƙwarya kwakwalwa, sai ka ci ya ce wai an yi haka. Sannan ka san wala'anatullahi alal kazibi na inji Allah. Allah ya tsine wa mai ƙarya, amma kaga mutum ya ɗauko karatu kaman abun kirki, amma idan ya zo shi sai ya ce tatsuniya, sai ya ɗauko tatsuniya ya sa a cikin wa'azi, ya tara mutane wai suna sauraron sa, ko ba sa karanta littattafan tatsuniyoyin ne, wai sai ce kuma wai an yi haka, wai an kira shi a waya. Alhali mu tun muna firamare muke karanta wa'annan tatsuniyoyi. Ko yanzu an daina karatun tatsuniyoyin ne a cikin makarantu, ko yara ba sa son karatu, ba sa ɗaukar littafi su duba ne, sai a faɗa sai ka ji an yi kabbara sai ce ku ce Allahu Akbar. To ai ya ce ku yi zikiri, dama kuma suna kafirta mai yin zikiri, kuma sannan gashi yanzu shi yana son kabbara. To ka sani fa duk abin da kake yi shi Allah ya san zuciyar kowa. Wallahi walakin inna ma'akum amwalikum, shi Allah ba yana dubi ne zuwa ga zukata, haka Allah ya ce. Sannan a ƙarshen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, fa man kana hijratuhu lid-dunya to yusibuha aw imra'atan. Dan haka mu dole mu fito mu faɗa muku, duk malamin da zaka ga ya ɗauko tatsuniya ya sa a karatu don a yi dariya, a yi shewa, a yi kabbara, to ladansa kenan kuma ya samu. To a cikin sunonin annabi ma ba dariya. Annabi da sahabban annabi ba sa dariya su buɗe baki su kyakyata. Wallahi ka je ka yi karatu ka san waye manzon Allah. Don haka mu ba muna faɗa muku don wai mun yi fushi da ku bane. A'a, wanda suke jin ku suke jin daɗi su saurara su ci. Wannan magana ta mu ba tatsuniya muke yi ba, dole ne mu faɗa. Malami ya ɗauko tatsuniya ya sa a karatu ya ce wai an yi haka, wai har an kira shi, wannan ƙarya ne. Da kuma malami kaga wannan ya kwanta min, maroƙin malami, yawa da maroƙin malami, kaga malami ya mai da addinin Allah
shine abincinsa, abin shansa. Malami zai tashi ya je gun wani mai kuɗi ya kintima margarya ya ce za a taimaki marayu, za a yi wa marayu kaza, za a yi wa marayu kaza, alhali zai je nafke su a akawun ɗin shi ne ya dinga aiki da su, yana ci da addini, ba zai iya cire zakka ba. Wallahi akwai malaman da a Najeriya nan za su iya ba da zakka a azurta wani da shi, amma wallahi ba sa iya cirewa kansu. Malamin da ya karanta ya sani bai iya aiki da shi ba, har shi ne za ka ɗauko tsammanin cewa wai zai mutu Allah ya mar gafara. Kai Ƙur'ani ya fi zama hujja a gun wanda ya karanta shi ya ki aiki da shi. Wallahi hujjatun alaikum, duk wanda ya ɗauko shi ya karanta shi ya san shi har yake iya ba da fatawa a kan shi sannan bai aiki da shi ba, wannan ya yi asarar duniya da lahira. Dan ai Allah ne ya ce mafificin abu shi ne idan ya ba ka karantar da mutum ilimin alkur'ani mai girma. Don haka zan kawo muku su ɗaya bayan ɗaya da karatuttukansu in kuna biye da mu a wannan wa'azi ko in ce wannan faɗakarwa. Don ni ba wa'azi nake yi ba, kawai gaskiya ce nake faɗarta, wanda dole ne mu faɗa. In ka so ka ji daɗi kamin fatan alkhairi kairan, in ka ji kamin fatan alkhairi ma kanka. Ni dai gaskiya ce kuma zan faɗe ta, kuma bana jin haushin kowa yadda ka kalle ni, saboda na riƙe salatin annabi da istighfari da la ilaha illallah. Ba kowa a gabana, ni ne mai magana Imrana ɗan Yahuzan Salatul Fati, wato Imrana ana min laƙabi da Sautul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ɗan jihar Adamawa, kuma ɗan ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani masoyin Shehu Ibrahim Inyas da sauran waliyai gaba ɗaya da sahabbai da sharifai da liyai da tabi'i na gabaki ɗaya mu masoyansu ne, mu 'yan Tijjaniya. Za mu haɗu a bidiyo na gaba, kuma zan ci gaba da kirgo mana irin wayannan malaman. Duk da daga na faɗa, duk mai jin karatuttuka daga na faɗa ya san da wa nake yi, ba sai na tsaya ina kama suna ba. Alhamdulillah, masha Allah.